ya baka babu mai hanaka sha zama abinka rabbi ne yayi maka matso kuji ni zan batu akan wani jarumi komai na faɗi kan shi kun yarje domin hakan ne ado na gwanja sannu abbagun hasiya ne ado na gwanja shi fa ango ne ga maimuna a duniyar waka kai gaba su ko ka bar su can a zaune amo na muryarka ke ratsa jiki har zuciya na yi bincike a waka babu mai irin sadanka inda a duniya ta waka ce gwanja ba sa'arka ado na gwanja muryarka cikinta akwai salo ne fage na waka ta siyasa wannan kai gwani ne fage na wakar soyayya kira ka da jarumi ne masu musu can a baya a yanzu kwa sun faga ne tun fil azal rabbi ya so zabo ta zo da zane haka ne baiwa ko rabbi yayi maka kullum kana ta ɗaukaka kayyo fina-finai masu tsari kuma su muka rika kayyo manafin na ɗan kuka mun sha nishaɗi kayo manafin na bintoto mun sha nishaɗi haka kayyo fim na ɗan malam mun sha nishaɗi fim na ɗan yau in muna ganinsa muna ta kauɗi ado na gwanja rabba Allah shi ne za ya yi ma addu'a muke ma rabba ya ƙaro duka alfarma gaisuwa ga mai gidanmu Aminu mai dawayya rabbana ya ƙara ni'ima kai ne ka nuna hanya gashi rabbi ya amsa rayuwar mu a yanzu ta fa sauya yau ado na gwanja gaisuwa ake mai ko a hanya kai ka zama uban gida mai kirki gare ka mun yi godiya isa shanawa nake dan mutan garin Yola mayo balwace mahaifata kun ji gaskiya na gano burzini mayo mai sanka ne da gaskiya ado na gwanja jarumi na gare ka na yi jinjina jarumi na kai ne gwani na